A cikin wani ƙauye mai suna Zango wanda ke tsakiyar hamadar arewacin ƙasar Hausa, akwai wani gidan sarauta mai cike da tarihi da kuma al'adun gargajiya. Wannan gida mai daraja yana ɗauke da abubuwan tarihi wanda aka gada kaka da kakanni. Cikin abubuwan da ake tattalawa akwai wani dutse mai daraja wanda ake kiran shi da dutsen tsira. Wannan dutse ne da ake alamtawa al'ummar ƙauyen garin Zango domin haɗin kai da kuma zaman lafiya. Ana kallon wannan dutse a matsayin wani abu mai daraja wanda ya haɗa mutanen ƙauyen guri guda a tarihinsu da kuma al'adarsu. Amma masu iya magana na cewa soyayya da rashin adalci sukan haɗu su haifar da wani rikici mai girma. Hakan ne ya faru a wannan masarauta da ɗauke da ɗimbin tarihi wanda hakan ya kusa rushe al'ummar ƙauyen garin Zango. Wannan shine farkon labarin. Amina wata matashiya ce mai fasahar gaske wadda ta kware gurin zayyanar kayan sawa ga al'ummar garin Zango, wanda ya sa al'ummar garin Zango ke yi mata da lakabi da sarauniyar gidan zayyana ta garin Zango. Tufafin da take ɗinkawa suna ba da labarin hazaƙarta a aikace akan aikinta, kana suna bayyana irin al'adar soyayya da kuma ƙauna akan aikin nata. Duk da cewa Amina ta fito daga dangin talakawa, amma fasaharta ta sa ta shahara a gaba ɗaya garin Zango. Ta kasance mai kuzari, tana da nutsuwa da kaifin hankali. Tana hidimtawa mahaifiyarta mai suna Hajiya Hadiza, wadda ta rasa mijinta shekaru da suka wuce. Wata rana a cikin kasuwar garin na Zango, Amina tana ɗinka wani zanen atamfa mai launin mai ƙayatarwa. Kana kallon zanen atamfar zai fassara maka irin zanen ƙauna da soyayya da ke cikin abin. Wani saurayi ne a tsaye a gabanta yana kallonta. Wannan saurayin ba kowa bane ba face Yarima Umar, ɗan sarki kuma magajin gadon sarautar garin Zango. Sanye yake da tufafi masu matuƙar kyau da kuma tsada wanda ke nuna matsayinsa. Umar ya samu damar tattaunawa da Amina game da zanen da take yi. Duk da kasancewarsa ɗan sarki kuma Yarima mai jiran gado, amma ya bata dukkanin hankalinsa da nutsuwarsa a lokacin da Amina ta zayyano masa ma'anar zanen da take yi a kansa. Za a iya cewa wannan ita ce haɗuwarsu ta farko, domin kuwa Amina ta cika da mamaki, domin ta ga mutum mai hankali da nutsuwa, ba kamar yadda ta yi tsammani daga ɗan sarki mai jiran gado ba. A nasa ɓangaren kuma Umar za a iya cewa ya haɗu da sabuwar rayuwa, domin a yanzu haka ya ga rayuwa mai cike da yalwa, wanda ta sha bamban da kuntataccen tsarin gidan sarauta. Lokaci zuwa lokaci Umar yakan kawo wa Amina ziyara suna gaisawa. Sannu soyayya ta fara tasiri a tsakanin Amina da kuma Umar. Cikin wani talatainin dare mai cike da hasken farin wata da taurari, Umar da Amina suna zaune a bayan gari karkashin wata doguwar bishiyar kuka. Amina ta kawo masa sabbin ayyukanta yayin da Umar yake taya ta dubawa, sannan yana ba ta labarin rayuwar gidan sarauta. Soyayya ta yi nisa a tsakaninsu, amma suna ɓoye alaƙar su saboda sanin cewa iyayensu ba su yarda da wannan dangantaka ba. Sun daɗe suna ɓoye wannan sirri, sai dai ba su sani ba Sadiq ɗan uwa ne ga Umar, amma ɗan uwa ne na uba da yake cike da hasada tun da daɗewa. Yana sanar da labarin soyayya tasu. Dalili guda ɗaya ne shine Sadiq ya so ya zama wanda zai gaji wannan sarauta, amma kasancewarsa ba shi da asalinta ta wajen uba. Wannan dalilin ne ya hana shi kasancewa Yarima mai jiran gado a ƙasar Zango. Tunda ya samu labarin soyayyar Amina da Umar, ya fara shirya wata makarkashiya da zai rushe su duka. Wata safiya a gidan sarki ya tashi da firgici da kuma alhini bayan samun labarin bacewar dutse mai daraja. Wannan dutse mai daraja wanda ke nuni haɗin kai ga al'ummar ƙasar Zango, shi ake zargin cewa ya ɓace. Wannan lamarin ya girgiza sarki Malam Adamu, wanda ya yi alƙawarin kare wannan dutse a kowane hali. Rashin wannan dutse ka iya zama barazana ga al'adunmu, har ma waɗansu suka fara sanya shakku kan rashin gamsuwa da salon mulkin na Malam Adamu. Sadiq ya yi amfani da wannan damar ne domin aikata mummunan abu, ya kuma zargi mahaifiyar Amina wato Hajiya Hadiza, yana mai cewa kasancewarsu baki a ƙauyen nan ne ya sa suka sace wannan dutse. Wannan zargi ya sa jama'a suka fara nuna fushi ga dangin na Amina. Duk da cewa Umar ya yi ƙoƙarin kare su, sarki ya bayar da umarnin cewa lallai sai sun dawo da wannan dutse mai daraja, in ba haka ba za a hukunta su. Amina ta shiga cikin damuwa, amma Umar ya ƙarfafa mata gwiwa,
sannan ya tabbatar mata da cewa gaskiya za ta yi halinta sannu a sannu komai daren daɗewa. Duk da barazanar da Sadiq da sauran mutanen gari suke yi wa Amina da kuma mahaifiyarta, Umar da Amina sun yanke wata shawarar nemo gaskiya. Cikin wani dare Umar da Amina suka shiga cikin lambun gidan sarki, sannan cikin sirri babu wanda ya gansu. Sun shiga ɗakin adana littattafai inda suka gano wata tsohuwar takarda, wanda ake ɗauke a jikin wannan takarda kuwa taswira ce, kuma wannan taswira tana nuni ne da cewa akwai wani ɓoyayyen ɗaki a ƙarƙashin ƙasa a cikin gidan sarki inda aka adana wasu tsofaffin kayayyaki. Wannan ya ba su ƙarfin gwiwar ci gaba da bincike. Umar da Amina sun samu damar shiga wannan ɗaki da ke ƙarƙashin ƙasa. Da shigarsu suka tarar da kayan tarihi kala-kala iri-iri. Umar na dube-dube, Amina ma na ta dube-duben. Can Umar ya hango dutse mai daraja. Ya kalli Amina ya ja dogon numfashi, sannan suka kalli juna cikin murmushi. Babu tsammani kawai suka ga Sadiq ya fito ta wata ƙofa, ya tunkaro inda suke, yana mai cewa, Umar, yau sai na kawo ƙarshen ka. Ba zan baka damar ɗaukar dutsen nan ba. Umar ya kalle shi cikin fushi ya ce, ai ka makaro, domin babu abin da zai hana ni mai da wannan dutsen mahallinsa. Cikin fafatawa Umar ya yi amfani da hikima tare da taimakon Amina suka yi nasara a kan Sadiq, kuma suka samu fitowa da dutsen. Da safe Umar ya gabatar da dutse mai daraja gaban sarki cikin babbar fadar garin Zango. Jama'a suka taru suna kallon wannan al'amari cike da mamaki. Umar ya bayyana gaskiyar cewa Sadiq ne ya shirya satar dutsen domin ya ƙara hargitsa al'umma. Wannan magana ta girgiza sarki matuka da dukkanin al'ummar garin Zango. Cikin fushi sarki ya cire dukkan wata dama daga hannun Sadiq, ya kore shi daga ƙasar ta Zango. Sannan ya jinjina wa Umar da Amina suka jajirce domin nemo gaskiya da kuma kare al'adun ƙasar Zango. Bayan dawowar dutse mai daraja, garin na Zango ya sake samun zaman lafiya da haɗin kai, amma abu mafi girma shine soyayyar Umar da Amina. Duk da kasancewarsu a matsayi daban-daban, sarki ya gane cewa soyayya da gaskiya sun fi duk wani matsayi da girma. Sarki ya amince da aurensu, ya kuma sanya dokokin da za su rage bambancin matsayi ga al'ummar garin Zango. Alkawari ya tabbata. A ƙarƙashin bishiyar kukar nan dai da suka ƙulla soyayyarsu ta farko, a nan aka yi bikin auren nasu. Jama'a sun taru suna rawa tare da kiɗe-kiɗe irin na gargajiya, suna nuna murna da wannan sabon zama. Wannan soyayya ta zama labarin da ake ba da shi daga ƙarni zuwa ƙarni. Tana nuna wa mutane cewa soyayyar gaskiya da haɗin kai suna da ikon sauya mummunar ƙaddara daga baƙa ta dawo faratas.